Barka da zuwa Auren So TV. Farin cikin al'umma a koda yaushe. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Aisha Najamu kenan tare da kyawawan 'ya'yanta. Tsohuwar jarumar Kannywood Zainab Raga ta yi wuf da wani kyakkyawan matashi. Wannan su ne zafafan hotunan Aisha Najamu wanda ta sanya su a social media tare da wannan kyawawan 'ya'ya nata. Wannan wato hotuna ya nuna tsantsayen da wato Aisha Najamu take kaunar waɗannan 'ya'ya nata. Mutanen social media da dama ma sun yaba da wannan hoto domin dukkaninsu kowa idan ya kalla suna cikin farin ciki. Daga wani bangaren kuma Zainab Raga tsohuwar jarumar Kannywood kamar yadda kuka sani ta ƙara yin aure a karo na biyu. Wannan jaruma dai dama ƙwararriya ce tuntuni a wato Kannywood. Kuma wannan ba shine auren da ta yi a karo na farko ba. A juma'an nan ne dai da ta wuce jarumar Aisha Raga ta wato ta samu wannan zankaɗe ɗan ango nata inda aka ɗaura musu aure inda ƙawayenta da dama suka samu halatta. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. To Allah ya sa mutuka raba kenan takalmin kaza.